sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ranki dara, kowace cuta kuma da maganinta. Yau da gobe rafi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi don Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa bukata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya sake hallaka. Sanin mai zai faru sai Allah. Yau na ta kira. Dauki mu ji. Yusra, ina kika shiga ne? Tambayan ki nake ina kika shiga ne? Aba Yusra, yanzu a haka kin mana adalci kenan? Ban wayar. Ke, duk inda kike na baki minti 10 ki dawo gida. Ki kuma gaya direban nan daga nan kai ya kuskure ga min gida ya wuce. Tuko motar da kanki ki dawo gida. Na baki 10 minutes. Ki ce na kore shi. Nonsense. Yusra, ki dawo gida maza maza, ki ba abin da mahaifi ki ya faɗa ki dawo gida maza maza. Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe. Hello? Wake lafiya Bilkisu sai ai ta kiranki a waya, ai ta kiranki a waya kina gani ba za ki dauka ba saboda wulakanci. Wai kamar ya ina na sa waya? Na ajiye wayan ne ban ji sanda kika kira ba. Anya ko Bilkisu kina da gaskiya? Kamar ya ban da gaskiya me kika gani? Kamar ya me na gani? Dama ina kusa da ke ne da zan ga abubuwan da kike yi? To ai kika tambaye ni. To ai ku yan matan nan ne gabaki ɗaya ba ku da gaskiya. Kin san menene ni da wannan surutun da yake ya ishe ni, kin kira ni sai tuhuma ta ki ga min me yasa kika kira ni? Dama ina so in gaya miki ne in gaya miki dai. Da ƙirye ta bar ni zan shirya mu je. Kin san da yake shi yanzu kwata-kwata ma babu kauna a ransa. To shikenan ba matsala za mu je insha Allah, amma na ji daɗi fa. To Allah ya sa. Karki da mutun da ya amince ai ya gama mana komai. Insha Allah komai zai zo ƙarshe kamar baki taɓa rashin lafiya ba. Shikenan. Na gode sosai sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kaki da ba matsala sai mun yi waya. Bye bye. Aha. Wai ba da gaske. Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe.
Amma ya na ganka kamar kana cikin damuwa. Me kika gani? Na ga gabaki ɗaya yanayinka ya canza. Ko da fushi kake yi da ni ba haka kake yi ba. Wallahi mai gidanmu ne, wallahi darajar ɗinmu ne a wurin aiki. Haka kawai ya je ya ɗauko wani abu da yake so mu yi wanda ba daidai ba. Kuma kin gani ne a kanta. Duk abin da za a yi sai an haɗa kai da ni. Dole sai an samu sa hannuna a ciki. Ba ka ba abin ba zai yiwu ba. To bayan da za a ka kai shi ƙara? Akwai ƙura. Idan aka kai ƙaran nan yanzu haka rashe juye da mujiya. To ka kai shi mana. Gaskiya akwai ƙura. In kai ƙara za ya samu matsala. To yanzu me abin yi? Sanin gobe. Sanin gobe. Kai dakata. Kar ka shigo min gida. Kar ka shigo min. Wa baka izini ka ɗauko min motata? Alhaji dan Allah ka yi haƙuri. To na kore ka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke? Uban wa kika tambaya kika fita? Wa kika tambaya? Wuce ciki zan zo in same ki. Wuce. Wuce. Kai kuma na kore ka. Get out. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe sai Allah, sanin me zai faru sai Allah, sanin gobe sai Allah. Ke Yusra, zo na. Wannan sai Allah. Yusra, lafiya kika shigo kina kuka haka? Kin ga Yusra, ya isa daina kukan nan haka. Dole ne kuka babba. Kima ba zan iya hana idanuwan da su fata hawaye ba. Ke ma kin sani umma abinda abba ya har a gurin Allah babban laifi ne. Kin ga yata, ke ma kin yi kuskure. Kar ki manta fa ke fa mace ce, amma kika fita gidan nan babu wanda ya sani. Kuma dan ba ki ga fa abin da na gani bane, kuma ba ki ga abin da na gani. Na sani ko a wurin kiran dan adam yana da matukar amfani da muhimmanci. Amma suna kallon mahaifinsu ya rasu saboda ba su da kuɗin da za a yi mai aiki. Inda a ce abba ya biya su haƙƙinsu na babansu da ya masa aiki, ai da sun yi amfani da shi su biya masa kuɗin aiki da bai mutu. Kuma a haka ne kike gani ba zan iya zuwa in taimaka musu ba kuma. Amma haka fa kina gani ya masa koran kare ya wulakanta shi. Kuma akwai haƙƙinsa a wurinsa. Amma kike ganin haka ba zan iya zuwa in taimaka masa ba umma. Yanzu mami kina ganin hakan daidai ne. Kuma kina ga bai kamata in je in taimaka musu. Yusra! Yusra! Kin nuna duniya cewa ni ban isa da ke ba. Bani da mutunci da kima a idanki. Bani da daraja a idanki. Baki dauke ni a matsayin uba ba.
har zan sa doka ki sa kafa ki tsallake dokata. Tun da kika dawo daga makaranta da biyin ki suka canja. Wannan ba Yusra da na sani ba ce. Na gode. Dadi don Allah ka yi haƙuri, wallahi ina da dalilin da yasa na yi haka. Dalilin ki din banza, dalilin din ki wofi. Tashi ki bani, tashi. Tashi. Kai, abokina, wato duniyan nan a wasu tsoro ce. Ka duba ka ga an yi mutuwa, amma ba kowa. Aminu kenan. To me kake so ka gani a nan? So kake ka ga malamai an zauna ana ta addu'a? Amma ko dai ba komai ba, ai ya kamata a ce ko maƙotanku ne a zo a same su. Sun zo alaikum salam barkanku ne. Ya kamata a ce an samu ko maƙotanku ne a wajen. To tsaya a bashi ma makotan namu sun zo sun zauna. Idan sun zo sun zauna, kana da abincin da za a ba su ko kuma so kake kawai a zauna a yi tagomi. Kuma haka ne, tunda yanzu alaikum salam barka da yawa. Tunda yanzu ana yin mutuwa ba wai fa wai tun kafin ma a kai mamacin a je abin da shi. Mutane fa ta me za a dafa, me za a ci, me za a yi menene duk abin da mutane suke yi wa kenan yanzu. Kaga abokina, duniyan nan cike take da kalubale. Kuma ma rikicewar duniyan nan fa da kake gani ba fa iya rikicewar ta nema matsala ba. Halayen mu su ya kamata mu gyara a matsayin mu na mutane. Amma ba batun abinci ba zuwa zauna a zaman muku. Mutane nawa ne yanzu ma suke jiran dole sai an yi mutuwa. Kaga sun dauko wani fa an ce fa har da cokali yake yawo idan an yi mutuwa kawai saboda ya samu inda zai ci. Sosai. Allah ya ba mu ikon gyara. Na dai a ce abin da ya yau barka dai ina gajiya sai dai taucewa ana sallama. Kai mun san mu ma masu mutunci ne a kafa. Wanda suke mana sallama masu mutunci ne saboda ko wanda ma ba musu sallama. Barka ina gajiya. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe. Ikon Allah. Wallahi dama cewa ne bara in gara zuwa ko zan same ka ko kai sai san yanayin aikin naku sai a hankali. Ashe kana nan. Isiyaku wallahi bana nan ne, na fita ne na dawo, amma na dawo a cikin wani halin da ne kaɗai na san me yake damuna a rayuwa. Domin na bar aikin nan wallahi, na bar aiki. Kamar ya komai ya zo ƙarshe ban fahimci me kake faɗa ba. Ai ba za ka fahimce ni bane in ba maganganu na yi ma wanda za ka tsaya ka fahimta ba, domin ba shi da wani amfani in ci gaba da aiki a wannan wajen ana zalunta ta. Hasali ma an kore ni. Garin ya ka bari aka kore ka aiki a cikin wannan halin da ake ciki Bala? Isiyaku, idan abincinka ya kare a waje duk yanda kake son aikin dole ka haƙura. Abincina ne ya zo ƙarshe a wajen, kuma Allah Ubangiji ya saka ya fi alkhairi. Wai dama kana so ka ce mun ba a biyan ka albashi? Isiyaku, maganganu ne da dama wanda in na tsaya ina baka labarin abin da ke faruwa za mu iya kwana a nan ban gama baka labarin abin da ke faruwa ba. Maganar da ake ma yanzu ma mai gadin gidan Allah ya masa rasuwa, yarsa ce ma take so ta taimaka game da halan da yake faruwa a gidan ma'aikata, amma hanyar da zai biya toshe baya so, yayi ya toshe ba dama ta yi. To hatta mai gadin maganar da ake ma wallahi yunwa ce ta kashe shi. To kuma ni zan tsaya yunwa ta kashe ni? Ba ƙwaron wa kaina kiyaman lele ba. Wannan aiki da aka kore ni Ubangiji Allah ya saka mi fa alkhairi. Ban gajiya ba, matashi ne ni, zan iya zuwa ko tallar rake in yi domin in rufa kaina asiri. Saboda jan motar nan da nake wataran in ban ja ta bautaran za ta ja ni. To ƙwaron wa kaina kiyamar lele kar a haɗa setup din ni ma nan gaba ana so a kashe ni a je a kunce taya ban sani ba in tsaya ina tunanin jin faɗa rami. Kawai Allah ya sa hakan ya fa alkhairi. Ai na gaya ma maganan nan da nake ma idan na ce zan tsaya in ringa karanta ma wallahi sai mun kwana. Yanzu maganar da nake ma wata biyu ba a biya ni kuɗin albashi na ba. Ba wani allowance da ake dan bani wanda yaya zan yin zo dan taimaki a gida ma ba a biya ni ba. Abinci ma baya isa ta.
kawai mutane suke ganin fanka ma suke gani in hau motar nan gani suke wata tsiya ce. Sai dai in wanke kayana da kake ganin su in wanke in sa ba na damuwa. Ka san idan Allah ya rufa ma asiri ba za a taba sanin babanka ba, amma kai ka san me kake ji a rayuwarka. To shine kawai. Don haka gaskiya Bala tabbas kai kokari. Allah ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi. Amin ya Allah. To amma Isyaku me ke tafi da kai haka na zo tarar da kai a kofar gidanmu? Wallahi maganan nan ba zai yiwu ba. Kai hakuri ka je ka samu iyalinka. Ku tattauna da ita daga bana dawo insha Allah sai mu yi magana. Amin Isyaku, nagode. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa. Za ka shige ku? Da Allah akwai 200 a wajen ka na in shiga da ita gida. A'a bari kawai zan turo maka. Ba komai Isyaku. Nagode. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe. Sanin gobe. Yusra, na san duk abin da kika yi daidai ne, ba kuskure ba ne. Ni ma abin da nake fama da shi kenan a cikin gidan nan. Amma ina so ki bi komai a hankali, amma ina so ki sani mahaifinki shi yake da iko a kanki ba ke ba, kuma sannan ke za ki bi shi ba shi zai bi ki ba. Ina so ki bi komai a hankali, komai zai daidaita. Mami, babu inda aka ce ka bi mahaifinka akan kuskure, domin babu yin biyayya ga abin halitta akan saɓawa mahalicci. Yusra, ki bi komai a hankali, insha Allahu komai zai gane gaskiya. Ni akan gaskiya ta nake, ku ne a san me za ku gane gaskiya. Nonsense. Sanin gobe. Sanin gobe.